mun zo don mu haɗa kai. Mun tabbatar mu sojoji ba 'yan siyasa ba ne, aikin da muke yi na tsaro ne. Maganganun da muka zo muka yi yau inda za mu haɗa kai mu ƙara tsaron ƙasashenmu guda biyu. Mun san cewa nigeria da niger 'yan uwa ne, tun ba yau ba muna aiki tare, muna hulɗa tare, muna training tare. To shine muka ga cewa ya kamata, an dan daɗe ba mu samu zo mu yi magana tare ba. Mun tabbatar cewa wannan magana da muka yi zai sa mu ci gaba da aiki tare. A gaskiya magana ta wuce yau yadda muka zauna tun da safe, in ka tuna mun zo tun da safe muka zauna, maganganun da muka yi mun duba duk abubuwan da suka faru tun daga da har yau, tun daga shekaran da ya wuce zuwa yau. Muka ga kuma ya kamata mu ci gaba da hulɗa yadda muke yi da. Kafin wannan matsalar ta shigo tsakani da mutane suka zo aka ɗauki mutane suna so su kawo mana sabani tsakaninmu, to mun ga cewa yin rashin magana yana sa abun na yaduwa. Shi yasa muka ce yau ya kamata mu zo mu zauna so da mu gane mu juna cewa tsakaninmu babu faɗa tsakaninmu. Akwai mutanen da muka san cewa suna so su kawo mana tashin hankali tsakaninmu. Su a ganin su in akwai tashin hankali abin da suke so kenan. To mu kuma mun san mu ɗaya ne, ba za mu bar su wannan abin ya faru ba. Muna son mu ci gaba da aiki yadda kasashen mu biyu za su samu zaman lafiya. Matsalar tsaro na daga cikin abubuwan da ke cin suka waɗannan kasashen ko a ƙwarya. Haka. A lokacin wannan ziyara ta ko akwai wani shiri da kuke neman yi na haɗin gwiwa domin tunkarar matsalar tsaro da tabbatar wa al'umma na Nijar da Najeriya cewa a yau da Najeriya da Nijar sun haɗe wuri ɗaya domin tunkarar shirin da muka saba yi a da shi ne za mu ci gaba da shi. Mun tabbatar cewa yadda muke da muke aiki tare mun fi samun ganewa. To yadda ba mu ci gaba da magana ba muka ga cewa sabani na shiga tsakaninmu, to shine muka tabbatar cewa ya kamata mu zo mu zauna mu duba me ya faru, me ya samu, ya za mu ci gaba. To yanzu mun zauna mun yarda cewa za mu ci gaba da aiki tare a tsakaninmu, babu bambanci, kuma ba za mu bar kowa ya zo cikin ƙasarmu ba ya dami wancan ƙasa. Sakon ku zuwa ga 'yan Nijar da 'yan Najeriya yau sun zara ido sun kashe kunne suna sauraron wannan tawaga da ta zo ta sojojin Najeriya, abin da ziyara za ta kafar wani sako ke da ku na kwantar da hankali. Sakon da muke da shi mu ce mun gode Allah, mun gode Allah da ya bamu wannan lokaci mun zo mun zauna a tare. Muna son su gane cewa muna tare da su. Nijar da Najeriya ɗaya ne, ba za mu yarda wani ya yi amfani da mu ba ya kawo tashin hankali a tsakaninmu. Mun tabbatar cewa in mun yi aiki tare za mu samu ci gaba, za mu samu kan waɗanda ba su son mu ci gaba. Mun tabbatar musu kuma muna tare, muna roƙon su haɗa kai da mu Najeriya da Chad. Kada su yadda wani ya zo ya musu ƙarya, wani ya zo ya tuza su je su yi abin da bai kamata ba. Wacce amsa hukumar Nijar suka ba ku game da wannan ziyara ta da kuma wato abin da kuka gabatar musu? Sun ji daɗi sosai kuma sun amince da maganganun da muka yi, don mun tabbata mun musu tsakaninmu da Allah ne, kuma tsakani da Allah za mu yi aiki.